Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau na zo mana da bayani ne akan yadda za ka samu 1000 subscribers da kuma yadda za ka samu 4000 watching hours. Ma'ana za ka kai abinda YouTube ke so domin su fara biyan ka. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, ina roƙonka dan Allah da ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Ita dai wannan hanyar da za mu bi wajen samun wa'annan subscribers da watching hours ba wata hanya ce mai wuya ba. Wannan hanya ce mai sauƙi wacce idan na faɗa muku da ku da kanku kuma za ku san da cewa wannan hanya ce mai sauƙi. Domin sanin wannan hanyar kar ka tsallake kowane ɓangare na wannan bidiyon, ka tabbatar da ka kalle shi daga farko har ƙarshe. Ita dai wannan hanyar ba wata hanya ba ce face hanyar WhatsApp. Za mu yi amfani da WhatsApp, ma'ana WhatsApp group. Mun buɗe WhatsApp group ne na YouTubers, wanda YouTubers ne kawai suke a cikin wannan group ɗin. Akwai YouTubers waɗanda suke da subscribers fiye da 2000, 3000 duk akwai su. To hanyar da za mu bi ita ce, duk wani wanda ke sha'awar buɗe YouTube ko kuma wanda ya buɗe YouTube channel amma ba shi da subscribers kuma yana buƙatar subscribers, so abin da zai yi shine ya je a description na wannan bidiyon, zai ga link ɗin da na ajiye na wannan group ɗin. Sai ya danna ya shiga cikin group ɗin. Da ya shiga cikin group ɗin, wannan group zai baka damar samun duk wasu bayanai na yadda ya kamata ka kare channel ɗinka domin samun subscribers, da duk wani settings da ya kamata a ce ka yi a channel ɗinka domin ka samu subscribers da watching hours duk a kyauta ba tare da ka biya ba. Duk wani wanda yake da YouTube channel ya kamata gaskiya a ce ya shiga wannan group ɗin. Ya kamata ku shiga kuma ku gaya ma sauran 'yan uwanku waɗanda suke da YouTube channel da su zo su shiga wannan group ɗin. Shi wannan group ɗin zai ba da damar a yi sharing na ideas, ma'ana za mu tattauna tsakaninmu YouTubers na Arewa, ko kuma na ce ma YouTubers Hausawa na duk duniya. A duk inda kake a duniya za ka iya joinin wannan group ɗin. Idan kai joinin, idan kai Bahaushe ne, don komai da ake yi a cikin group ɗin ana yin sani da Hausa. Kaga wannan shine zai baka damar da za ka samu subscribers da watching hours. Muna godiya. Ka tabbatar da ka yi joinin wannan group ɗin, kar ka bari a barka a baya. Mun gode.